Taskar littattafan Hausa, taskar littattafan Hausa, taskar littattafan Hausa. Alƙalami ai ya fi takobi, alƙalami ai ya fi takobi. Da ni da ku mu gyara, ‘yan uwa halin mu yau na yau kalla. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Godiya ga Sattaru Allah da ya bani ikon wallafa. Tsira da aminci su ƙari gafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa har ma da auliya ujumla. A yau ne nan cika muku alƙawari a cikin wannan littafi wanda masu zaɓa suka rinjaya akan littafin sai yanzu. Saboda haka littafin sai yanzu shine littafi na farko da zai fara zo muku daga taskar littattafan Hausa daga Zabiya Faira TV, insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, wanda ni Hafsa Kurna na ƙirƙira na rubuta sannan kuma zan karanto muku. Sadaukarwa ga mahaifina marigayi Sheikh Ahmad Wadalla Mustafa Kazaure, Allah ya jaddada rahama ga kabarinsa. Da mahaifiyata Hajiya Zainab Haruna Kawu na Borno, Hajiya Iye, Allah ya ja da ranki, ya saka muku da mafificin kyakkyawan alkhairi da kyakkyawar tarbiyyar da kuka bamu da ni da 'yan uwana. Sai yanzu littafi na 1 kuma kashi na 1. Mas'ud Usman Musa Ɗanbatta, kyakkyawan saurayi wanda 'yan mata ke rubi, yayin da iyayen 'yan mata ke rububin zaɓar wa 'ya'yansu shi. Fari ne tas wanda ya kai matsayin yalo, in ji Bature. Mai matsakaicin tsaho, mai ɗan faɗin fuska haɗe da tsaho, mai ƙunshe da madaidaitan idanuwa farare ƙal. Kyakkyawan bakinsa mai ɗauke da jallebe tamkar ya sa jan baki. Ya mallaki tsananin haƙuri da sanyin hali wanda har suka bayyana a fuskarsa. Za ka gane haka ne da zaran ka kalli fuskar shi. Mutanen garin Ɗanbatta ne iyayensa. Mahaifin Mas'ud babban masanin Alƙur'ani ne wanda har ya kai matsayin gwani mai rubuta Alƙur'ani mai girma. Su huɗu mahaifiyarsu ta haifa, babban su Lawan, sai mai bin sa mace Izawaka, sai Sagiru, sai Mas'ud shine ƙarami. A haihuwar ƙanwarsa ne mahaifiyarsu ta rasu. Ya tashi ba tare da ya santa ba. Babu wanda ya karatun boko sai na allo sai shi Mas'ud. Shi ma da farko karatun allo aka kai shi har ya samu sauka 1. Mahaifinsu ya rasu yana kimanin shekara 12. Ya dawo Kano da zama gurin yayansa ɗan ƙanwar babansa. Anan ya juya shiga karatun boko. Aka rayuwarsa ta ci gaba da tafiya har zuwa yin aurensa. Gashi can dai ya taho a sukwane kamar zai tashi sama. Ko ina za shi? Bari mu bi shi mu gani. A tsanaki ya kashe babur ɗinsa tare da rakaɗe shi a gefen gidan. Gidan ya kutsa kai a hanzarce tare da sallama, misalin ƙarfe 4:30 na yamma, kamar yadda ya saba. Tun fara rashin lafiyarta yakan dawo da an yi sallar la'asar. Tana kwance shiga ɗakin tare da sallama, ta amsa da ƙyar ba tare da ta kalli koda inda yake ba. Har ya gaji da zamansa ya fita bayan da ya tabbatar jikinta da sauƙi. Bayan sallar isha ne ta ɗauko takardar da ta kira baƙar takarda. Ta sa ta a gaba a karo na biyu, ta shiga rera sabon kuka mai tsima zuciya. Tana kukan ta ji sallamarsa. Maimakon ta amsa sallamar, kukan ne ta ji ya tsananta. A kiɗima ya iso gare ta tare da jifa da ledar da take hannunsa. Ya yi tambayar duniya amma ta ƙi koda ɗaga kai ta kalle shi. Hankalinsa ya ƙololuwar tashi yayin da idanunsa suka kai ga wannan takarda da take gabanta. Ya durkusa ya ɗauki takardar ya koma gefen gado ya zauna. Kafin ta ankara ya iso gare ta a zabure tare da kai mata kis a goshi yana mai faɗar alhamdulillahi. Ta biye shi da wata uwa harara, ya murmushi ya ce, ni jefo min idan naki ma, kar ki mayar da shi dan harara. Ta yi tsaki ta ce, an ji jiki, ba zuciya kare ya sace. Ya ce dai naji. Ya ci gaba, haba Asma'u sunata, ni dai na gode, Allah ya inganta mun tunda ke ba kya so. Ta ce ba amin ba. Ya yi dariya ya ce, ha, wai har da kuka. To ga littafin na siyo miki. Ya aje ba tare da ya jira karɓarta ba. Tun daga sannan sai komai ya ci uban na da, amma duk bai damu ba, sai kaf yake faman yi da ita. Ko unguwa za ta, in dai ba wani muhimmin abu ne a gabansa ba, shi zai kai ta.
in ta ƙi kuwa sai ya hana ta zuwa, dole kuma ta haƙura saboda tana tsoron inda za ta taka in har ba izininsa. A takaice dai Masa'udu ya zama mata ƙarfen ƙafa, kwata-kwata ya hana ta sakewa. Ga ta yau da lafiya gobe babu. Har ciki ya kai wata 9, kwatsam wata ranar Alhamis ciwo ya ce gani nan. Ba ita ta samu kanta ba sai Juma'a da safe ta haifo ƙaton baby boy ɗa namiji ɗinta. Amma dai Masa'ud ya daku da gayya ma domin ƙin fita ya wai shi mai tausayi, ita kuwa gogar da ciwo ya ishe ta sai ta huce a kansa. Ba laifi, Masa'ud ya yi bakin ƙoƙarinsa kuma daidai ƙarfinsa saboda shi mutum ne da baya jawo kansa rigima. Yaro ya ci suna Fahad. Fahad ya tashi cikin kulawar babansa, yaron ya san baban shi da kyau kasancewar kasuwa ce kawai take raba su. Bacci ma tare suke yi. Ko da yaushe yana makale da ɗansa a kirji, musamman in ta ɓata masa rai sai ya ɗauki ɗansa su yi waje. In dare ne kuma su yi kwanciyar su. Ita dama haka take so. Har yaron ma ya saba ko nono bai damu da shi ba. Shi yasa duk sanda ya so takura mata sai ya lallaɓa yaron yayi bacci, da dabara yake barinsa ya dawo mata. Anan ba ta da ikon yin dabaran mata masu goyo, in ba sa son takura sai su tashi yaro, a dole take haƙura. Wani abin haushi kun san dai ko yaya uwa ta haifi ɗanta sai ta ƙaunaci kayanta fiye da kowa, har akan ce soyayya tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. To ita kan Asma'u shafin Masa'ud ya shafi ɗansa Fahad, domin ita dai takan ce wallahi kwata-kwata ba ta jin wata alama ta san ɗa da mahaifi a tsakaninta da wannan yaro. Gashi dai a lokacin ko shekara bai yi ba, amma dan yana kuka ko a jikinta, in zai yi kukan jini ba ta kula shi, sai matan gidansu sun yi mata kara-kara. Wata ran gwaggwan gidan har sai ta kai mata duka za ta ɗauke shi. Takan tambayi Riƙayya abokiyar zamanta, wai dan Allah Riƙayya, me ake ji a rai game da ƙaunar ɗa a rai? Takan ce, wallahi Riƙayya ni ba na jin son Fahad, sai dai ma nai ta jin haushinsa. Riƙayya ba ta iya ce mata komai, duk da ɗan goye ne, ba ta jin nauyin dukansa in ya ba ta haushi ko a gaban waye. Masa'ud kam tara ta yake yi, domin ta fahimci baya son abin da zai taɓa masa Fahad. Duk sanda take son tsokana faɗa sai ta bari Masa'ud ya ɗauki Fahad suna wasa yana dariya. Da ya kalle ta yayi mata dariya sai ta doke masa baki ta ce, kada Allah, ubanka yana maka wasa ni za ka yi wa dariya. Takan zare masa ido ta ce, daina kallo na. Masa'ud yakan kulu yayi shiru, can ya ce mata, na gode da zagi. Yaron kuwa da kyar yake lallashinsa, in kuwa ya ce ta bashi ya sha, a nan za su ta damban tsiya. In ya ɗaga hannu kamar zai mare ta sai ya fasa, ko me yake tunawa oho. Wataran kuma yakan ce, wallahi wataran sai na je gidanku na faɗa, wannan ai ba ni kike yi wa ba, ɗanki kike ƙwara. Da ya faɗa haka sai ta carafta ce, ɗanka dai. Yakan ce, wadan kin ga kullum in na ce zan kai ƙararki ina fasawa, ai wannan daban ne. A haka wata ran Asma'u ta wayi gari cikin jin zafin Masa'ud sakamakon abin da ta tsana da ya aikata mata a daren jiya. Ya matse Fahad a ƙirjinsa yana ta kisin ɗinsa. Yaron yana ta ƙyalle-ƙyalle dariya. Me zai faru? Sai ya juyo da fuskar Fahad wajenta. Tana zaune tana kankarar farci. Sai ya ce wa yaron, kalli mominka, ka yi mata gwalo, ka ce mata dariya ake yi in ana kisi ɗin mutum, ba haushi ake ji ba. Ta ɗago ta harare su, sai yaron ya ƙyalƙyale mata da dariya, kamar ya san abin da aka ce masa. Haushin kaza wuce kan dami, in ji Bahaushe. Ita kanta sai da abin ya bata tausayi, ganin yaron yana kuka har da shasheka. Ji kake fas, ƙaran mari kamar an mari babba. Masauraro, ku biyo mu a sati na gaba domin jin yadda za ta kaya a cikin wannan littafi. Sai yanzu, na bar ku lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun wannan shiri da zarar na ɗora shi. Wannan shiri zai dinga zo muku ne a dukkan ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Kada ku manta.
daga taskar Hafsa A Kurna. Mu faɗaka mu duba dan Allah matan mu har maza jumla. Zan kwaikwayon ɗabi'o'in mu kuji zarrukan na kukkulla. Ɗabi'ar magidanta maza mata, ɗabi'a ta samari da 'yan mata, ɓangaren shugabanni na ƙasata, tarbiyyar yara duk za na kalle ta. Ku faɗaka sannan ku nishaɗanta da sauran duka al'amura, mu daina mara kyau fata.